Assalamu alaikum yan uwa masu kallo. Ku biyo ni a wannan bidiyo don labarin wayar Nokia daga farkonta har zuwa yau. Kafin mu fara, ku danna subscribe, ku like wannan bidiyo idan kuna son irin wannan bayani, kuma ku share ga abokai don su masu amfana. To, mu fara. Tarihin wayar Nokia daga farko har zuwa yanzu. Kamfanin Nokia ya fara ne a shekarar 1915 a kasar Finland, lokacin da Fredrik Idestam ya kafa masana'antar samar da roba daga itacen itace akan kogin Nokian Virta, wanda daga nan sun samu sunan Nokia. A farkon zamaninsa, kamfanin ya yi masana'antu daban-daban, daga takalma, roba da igiyoyi har zuwa kayan lantarki. Ba wai kawai wayoyi ba, Nokia ta fara da niyyar samar da kayayyakin amfani ga jama'a da masana'antu. A shekarar 1980, Nokia ta fara shiga kasuwar wayar salula, tare da kera wayoyin farko masu amfani da fasahar analog mobile networks. Daga cikin wayoyin farko, akwai Mobira Senator a 1995 da Mobira Cityman a 1997, wanda suka jawo hankalin duniya saboda kasancewarsu na farko a salula mai daukar hannu. Sai dai nasarar Nokia ta yi fice ne a shekarar 1999 da fitowar Nokia Tasia 15, sai kuma Nokia 3030 a 1999 da Nokia 3039 a 2000. Waɗannan wayoyi sun shahara saboda karko, saukin amfani da tsawon rayuwar batir. Har zuwa yanzu, mutane da yawa suna tuna 3039 a matsayin wayar da bata taba rushewa ba cikin sauki, tare da shahararren Snake Game wanda ya zama alamar wayoyin Nokia. Haka kuma, Nokia a 0 a 2000 ta zama daya daga cikin wayoyi mafi sayarwa a duniya saboda saukin amfani da tsawon rayuwar batir. Amma a farkon shekarun 2010, Nokia ta fuskanci kalubale mai girma lokacin da Apple iPhone da Samsung Android smartphones suka mamaye kasuwar duniya. Tsarin wayoyin Nokia na Symbian OS bai iya fafatawa da sabon fasahohin touchscreen ba, wanda ya sa ta rasa kaso mai yawa a kasuwa. Nokia ta sake dawowa a kasuwa ne ta hanyar haɗin gwiwa da Microsoft, inda suka kera wayoyin Lumia da tsarin Windows Phone. Duk da haka, tsarin bai iya fice sosai ba. Daga baya, Nokia ta koma karkashin HDM Global, inda ta fara kera sabbin Android smartphones da feature phones, cikin har da wayoyin Nokia Shisha, Nokia 7 Plus, Nokia 8.35G da sauransu. Sabbin wayoyin suna amfani da fasahar 5G, Android OS na zamani, kamarori masu inganci da batirin da ke daukar tsawon lokaci, suna hada karko da zamani. A duniya, Nokia ta yi fice wajen kirkirar wayoyi masu karfi, saukin amfani da tsawon rayuwar batir, wanda ya sa mutane da yawa suka yi kauna da dogon lokaci. Wayoyin Nokia sun kasance alamar amintaccen wayo, musamman a kasashen da sabuwar fasaha bata cika isa ba. A ƙarshe, makomar Nokia a kasuwar wayoyi tana da haske idan ta ci gaba da hada karko, inganci da sabon fasahohi. Ana son wayoyinta za su ci gaba da kasancewa smartphones masu araha, feature phones masu karko da wayoyin 5G da za su jawo hankalin matasa da tsofaffi baki daya. Nokia na ci gaba da kasancewa alamar dogora da ƙarfi a tarihin wayar salula, kuma mutane na jira abin da za ta kawo nan gaba. Na gode sosai da kuka kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Idan kuna son irin wannan bayani, ku danna subscribe, ku like, kuma ku share wannan bidiyo ga abokai. Kada ku manta ku kunna notification bell don samun labari daga bidiyo na gaba. Har yanzu ku kasance tare da mu don karin labari masu ban sha'awa da ilimantarwa. Sai anjima, Allah ya kiyaye ku.